Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana ci gaba da neman ɗan wasan Manchester United Jadon Sancho. An bai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ƙwarin gwiwa cewa Manchester United a shirye take ta amince da yarjejeniyar karɓar ɗan wasan aro na tsawon kaka, muddin akwai wajibcin siyan ɗan wasan na dindindin a nan gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi sha'awar yin shawarwari wajen sayar da ɗan wasan na dindindin, amma farashin da suka sa kan ɗan wasan na kusan fam miliyan 40 ya kasance matsala gare su. Koci Erik Tang ya ce a ranar Juma'a zai yi farin ciki idan dan wasa Jadon Sancho ya ci gaba da zama a kungiyar, sai dai ana kyautar zaton dan wasan mai shekaru 24 zai iya barin Old Trafford kafin wa'adinsa ya kare. To anan ma dai kungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na kokarin farfado da yarjejeniyar dan wasan Napoli Victor Osimhen cikin sa'o'in karshe na rufe kasuwar musayar 'yan wasa. Kungiyar Saudiya mai buga gasar Saudi Pro League Al Ahly ta amince da Osimhen kan euro miliyan 80, sannan kuma ta amince da sayan dan wasan Brentford Ivan Toney akan euro miliyan 47, amma sun kasa siyan 'yan wasan biyu saboda takunkumin da aka sanya wajen sayan 'yan wasa daga waje. Majiyoyi sun bayyana cewa a yanzu haka dan wasa Ivan Toney ana gwada lafiyarsa a London kuma ya amince da kwantiragin shekaru 3 mai tsoka, amma dan wasa Victor Osimhen yana da shakku kan komawarsa Saudiya, lamarin da ya ba wa kungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea dama wajen neman siyan dan wasa Victor Osimhen. Kungiyar ta Chelsea tana tattaunawa da wakilin dan wasa Victor Osimhen a kwanakin nan, kuma majiyoyi sun ce har yanzu tattaunawar tana nan yayin da ake gab da rufe kasuwar musayar 'yan wasa. To anan ma ne dan wasan gefe na Chelsea Raheem Sterling ana tunanin cewa kungiyar ƙwallon kafa ta PSG za ta iya siyansa. Dan wasan na Ingila yana da muradin barin Stamford Bridge kafin a rufe kasuwar musayar 'yan wasa, kuma kungiyar ƙwallon kafa ta PSG ita ce ta baya-bayan nan da wakilin dan wasan suka ba shi damar tattaunawa da shi. Har yanzu PSG bata mayar da amsa ba kan yarjejeniyar dan wasan wanda aka ce dan wasa Raheem Sterling albashinsa ya kusan euro miliyan 350 a mako. Hakan ba zai zama matsala ga kungiyar ƙwallon kafa ta PSG ba, amma zakarin na Faransa suna kokarin yin nesa da manyan 'yan wasa wanda ake biyan su kuɗi mai tsoka. Hakan kuma ta sa ana bin Raheem Sterling wasu ƙarin kuɗaɗe wanda zai iya zama matsala kafin duk wata samun dama da zai iya tashi daga ƙungiyar.